Abdul Sauti. Banda fyaɗe matasa, banda fyaɗe, ku daina fyaɗe tsofaffi, ku daina fyaɗe. Idan yarka ce ko kanwarka ba za ka so ba, ka kyale yar wani cutarwa don bai yi kyau ba malam. Banda fyaɗe matasa, banda fyaɗe, ku daina fyaɗe tsofaffi, ku daina fyaɗe. Idan yarka ce ko kanwarka ba za ka so ba, ka kyale yar wani cutarwa don bai yi kyau ba malam. Sunan ka sarki na mai san mai da kasai, kada dan basira waka ce zan yi ta sosai. Nasiha a cikin tarabbu a ji ta sosai, kan masu aikata zaluncin nan masu fyaɗe. Dan babu kyawu haramun ne ku ji masu fyaɗe. Ko cikin musulunci kiristan an hana dai, babu kyawu me yi ba zai ga da kyau ba malam. Banda fyaɗe matasa, banda fyaɗe, ku daina fyaɗe tsofaffi, ku daina fyaɗe. Idan yarka ce ko kanwarka ba za ka so ba, ka kyale yar wani cutarwa don bai yi kyau ba malam. Asani na ku duba fyaɗe babu kyau fa, meri ka daina tun kafin a yi rumfa. Hakikanin gaskiya ni ku nake faɗi fa, kana da ya da kanwa sai ka yi tuni fa. Akwai mata da yayi kuma ga yan uwa fa, idan an musu yaya za ka ji yau a ranka. Haka yar wanda kai wasan ba zai yi kyau ba malam. Banda fyaɗe matasa, banda fyaɗe, ku daina fyaɗe tsofaffi, ku daina fyaɗe. Idan yarka ce ko kanwarka ba za ka so ba, ka kyale yar wani cutarwa don bai yi kyau ba malam. Magani na fyaɗe guda ɗaya ne ku karɓa, san zuciya ku cire don ba zai yi kyau ba. Abin tausayi shekarun ta ma ka duba, ba za ta wuce shekara 7-8 ba, amma hakan kake batanci haba fa baba. Duniyar ma ka duba yaushe za a karɓa, me yi ka duba tun kafin ka je kushewa malam. Banda fyaɗe matasa, banda fyaɗe, ku daina fyaɗe tsofaffi, ku daina fyaɗe. Idan yarka ce ko kanwarka ba za ka so ba, ka kyale yar wani cutarwa don bai yi kyau ba malam. Kullu nafsin za'ikatul mauti, hakan ne a ciki na Qur'ani Rabbi yake faɗi ne. Dukkanin wani mai rai dole zai mace ne, idan ka ɗauki fyaɗe sana'a to ka sani ne. Akwai ranar ƙin dillanci don hakan ne, mala'iku na jiran ka da manyan guduma ne. Shawara za na baka ka daina ya fi kyau ne, idan ku kaki jahannama can za ka yi zaune malam. Banda fyaɗe matasa, banda fyaɗe, ku daina fyaɗe tsofaffi, ku daina fyaɗe. Idan yarka ce ko kanwarka ba za ka so ba, ka kyale yar wani cutarwa don bai yi kyau ba malam. Rabbana mun tuba ka yafe laifukanmu, wanda mun sani har wanda babu sanin mu. Ba don mu ba don annabi garkuwar mu, ka yaye bala'in da yake cikin al'ummar mu. Fastoci ku yi roƙo har ma maluman mu, ga Allah sarki wanda shine garkuwar mu, ka yaye cututtukan ke addabar mu. Mun tuba Allah, mun tuba, mun tuba Allah, mun tuba. Astaghfirullah, astaghfirullah Allah.